idan zaka daki matanka nan da aka ce wadda ribuhun nan ka ɗauko hannun riganka in ka sa riga mai tsayi ka ja hannun riga haka ko kai haka in babbar riga ne ka dake ta haka kuma sai suka ce in zaka dake ta ma ka dake ta a baya ko a fuska sai suka ce ka dake ta a mazaunanta anan zaka dake ta to kaga da Allah wannan in ka lura ai soyayya ake ƙara koya ma a lokacin da matanka ta bata ma rai kai ka ɗauko riga ke baki jin magana kana mata kana duka ta me za ta yi dariya ya ko kaga daga nan an shirya faɗa ba maganan faɗa kuma to kaga amma wai kawai da wani mutum sai ce ai an ce wadda ribuhun nan sai ya ɗauko wata jigegen bulala kamar na dukan shanu wai kina mun ba daidai wajen da ke wannan ba daidai bane saboda haka maza dan Allah a ji tsoron Allah an ba ma namiji dama namiji an ba shi dama idan matan shi ta mai ba daidai ba zai da ke ta wadribuhun nan da Allah ya ce a Qur'ani sai malamai suka ce dukan nan ba duka bane na hukunci duka ne na karya yanci shi kuma karya yanci ana yi ne saboda a nuna ma ba daidai ba har malaman mu na da suke cewa idan zaka daki matanka nan da aka ce wadribuhun nan ka dauko hannun riganka in ka sa riga mai tsayi ka ja hannun riga haka ko kai haka in babbar riga ne ka dake ta haka kuma sai suka ce in zaka dake ta ma ka dake ta a baya ko a fuska sai suka ce ka dake ta a mazaunanta